To guys, gentlemen, na fito ne in yi magana akan wanda ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse ma da Allah, mutanen al'umma musulmai, dawa kuke yi. A ce wannan gayan yayi 24 hours ya ƙara kwanaki a duniya a ce ba a kau da jinin shi ba. Kai wannan ban gaya ma fa jinin shi ya riga ya halatta ko a gurin Allah. Wallahi duk wanda ya kashe shi wannan ya samu babban lada, wallahi babban lada zai samu, jinin shi ya riga ya halatta. Amma a ce a Najeriya, a Kaduna, ka duba matasan mu ƙwarin mu, 'yan kurmashi, 'yan ina ne, 'yan ɗan mani, 'yan waye, ga 'yan sulhu ba sulhu, da maganar faɗan sulhu ake da ba sulhu, da tuni kaga ana ta kashe-kashe ana zubar da jini, amma akan wanda jinin shi ya halatta, wannan mutumin jinin shi ya riga ya halatta, kai ka kama shi kamar yankan rago ka kashe banza a duniya da lahira, ba abin da zai faru. Amma a ce mutumin na yau gurin kwana nawa ba a ɗaure shi ba, ba a sha jinin shi ba. Ba inda a ce wani wanda ya zagi wani babban ɗan siyasa da tuntuni 24 hours ba zai ƙara ba, za ga an nemo shi, an kamo shi, an kulle shi. Amma ka duba wannan, an yi yau ana neman kwana nawa akan cewa wai ba a nemo shi ba, ma a kashe shi ba. Haba da Allah.